ku saurara ku ji kurakuran da galibi ake yi a kiran sallah. Ya danganta ga ina ne, ya danganta ga wata kabila ce, ya nisanta da iya larabci gwargwadon yawan yanda za su rika kurakurai. Waɗansu kuma larabawan ne ma amma suke kwafsawa. Kaɗan daga cikin kurakuran cikin kiran sallah ka ji su, idan kana ciki ka gyara. Idan kun ji mutum yana da shi, ko ya gyara ko ku cire shi a ladanci, ko tun farko kar ku naɗa shi. Da farko shine maddul hamzati fi Allahu da kuma ashhadu. Kar mutum ya ce Allahu akbar, kar mutum ya ce ashhadu Allah. Mutum yana yin haka tambaya yake yi. Kana ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Duk wanda ya ce Allahu akbar na ce wai Allah shi ya fi girma. Duk wanda ya ce ashhadu an la ilaha illallah to yana tambaya ne, shin zan shaida cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah? Har ya gama tambaya yake yi, bai bada amsa ba. Inda gaske tambayan yake yi, kaga ko babbar magana ce. To ta yaya zaka gara tambaya kai baka san ma tambaya kake yi ba? Idan baka iya kiran sallah baka bar waɗanda suka iya su yi. Duk wanda zai zama ladan da gaske mutanensu sun ji cewa wannan yana da sauti mai kyau, kuma kai kana so, don Allah je ka samu malami ka ce a koya mun ya ake kiran sallah. Karka ji yanda sauran mutane suke, don ta yi kuskure suke yi, ba harkar gado ba ce. Na biyu, maddul ba'i fi akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Mutum ya ce akbar, mutum ya ce akbar, Allah mafi girma. Mutum ya ce akbar, ya zama ganga kenan. Kaga mama yana fassara wannan maganar ba. Kuskure na uku shine ilaha. Kar mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah, karka ce ha. In ka ce ha, kana mai da Allah ya zama guda biyu kenan. A madadin ilaha ka ce ilaha. Ina fata ana fahimta. Karka yadda ka ja wannan ilaha, karka ce ilaha illa, a'a karka ja. Na gaba shine kar mutum ya ce wato wajen hayya ala salah, kar mutum ya ce hayya ala salah bai ce ha na ƙarshen ba. Wannan ha din, sautin hakurin nan, sautin na ha dole ta fito. Kar mu ce hayya ala salah hey shiru a ƙarshen. In yi haka ku zo zuwa cikin wuta. Larabci ne ba, Alhaji, ba Hausa bane. Hayya hayya ne, karka yadda ka ce ha. In ka ce hayya ya zama na attahayyu ko hayya'a. An gane? Kaga wannan kuma wata ma'ana ce daban. Don haka dole ya zama ha. To sanaka kuma alfalah, shi kuma kar mutum ya ce alfalah irin na as-salah. Wannan ha, wannan ha, ai kuwa san ha karami da ha babba. Don haka a hayya ala salah ha me ce babba, a hayya ala falah ha me. Don haka kar mutum ya zo ya ce hayya ala falah. In ka ce alfalah babban wuri, babban fili kenan. Alfalatu min al-ard. An gane ko? Sannan abu na ƙarshe shine kar mutum ya ce wato hayya ala, kar mutum ya ja wannan. An gane da shi da ala sala da alal fa, kar mutum ya ce ala sala alal. An fahimta? Hayya da kuma alal. So waɗannan dukansu suna da muhimmanci, don Allah ladanai su kula da su, a kiyaye su. Na ga lokaci ya ƙare, akwai sauran fa'idoji kaɗan, sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.